wa sallallahu ala ya yi salati ala sayyidina a bisa shugabanmu Muhammadu annabi Muhammadu wa halihi da bisa alayensa wa sabinsa wa sallama ya amintar da su. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangiji talikai. Wa salatu tsira wa salam ta amince ala sayyidina su kara tabbata ga shugabanmu Muhammadu annabi Muhammadu akabin da bi ina cikamakin annabawa wa imamul mursalin, shugaban mazani a wurin farko ma ya tuba abin da yake wajaba a halal mukallafi akan balagage da su yi imani inganta imaninsa suma ma'arifatu, sannan ya san ma ya siliwa abin da zai kyautace farla ainihinsa biye da shi ka bi salati kamar hukuncin sallah wata harata da tarki wasu yam da azumi waya tuba alai yana wajaba gare shi ayi hafiza da zai kiyaye ala wujudillahi a bisa iyakokin ubangiji, waya kifa ya tsaya yana amuri ga umarnin Allah wa nayi da aninsa, waya tuba ilallahi ga ubangiji subhanahu sarki ya tabbata gare shi kabla ayi sa'ata alayhi tun yayi azaba gare shi. Wa shurutu taubati, shartatun tuba annadamu inda na sani alama fata akan bannar da aka tafka. Wani yadda yin ne ala yahuda ba zai sake komawa ila zambi wasu aika sabon ba fi ma bakiya cikin abin da ya rage min kumuri na rayuwarsa. Waye turka da masu da kuma ya bari aikin sabon fi sake a cikin lokacinsa in kana mutar bisa biya idan yana cikin yinsa